idan kana fama da matsala ta ƙarancin mani ko saurin kawowa ko rashin kuzari ko ɗaukewan sha'awa, wannan fa'idar ka yi ƙoƙari ka jarabta ta, insha Allahu za ka yi mamaki ƙwarai da gaske cikin ƙanƙanin lokaci. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsala ta karancin ruwan mani waɗanda maza da dama wasu suna fama da shi, ko tsinkewar mani, ko matsala ta saurin kawowa, ko matsala ta karancin sha'awa, insha Allah wannan fa'ida akan haka take aiki. Idan kana fama da ɗaya daga cikin matsalolin, ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan abubuwa ka haɗa ka yi amfani da su, za ka samu waraka biznillahi ta'ala. Abubuwa guda biyu ne kamar yadda kuke gani. Abu na farko shine kuɓewa wacce ake miya da ita dai, sannan madara ta ruwa. Yanda za a haɗa shine za a samo kuɓewa, za a samo manya haka guda biyu, sai a cire hancin a wanke sosai, sai a yanka ƙanana-ƙanana, sannan a kawo ruwa kwatankwacin kofi biyu na ruwa, za a haɗa da wannan kuɓewa, za a tafasa sosai. Kofi biyu za a sa na ruwa, za a tafasa sai ya ƙone ya da kofi ɗaya, da a sauke a tace a zuba plus aje sai dare ya yi, awa ɗaya kafin a je ga iyali, sai a tsiyayi wannan ruwa kofin gaba ɗaya da ya rage, a zuba shi a kofi, sannan a kawo madara ta ruwa rabin gwangwani, sai a zuba a ciki a kada a shanye awa ɗaya kafin a kusanci iyali. Biznillahi ta'ala, in kana wannan tsawon sati ɗaya kacal, za ka samu sauyi kwarai ɓangaren yadda maniyinka zai rika fita, da ɓangaren jimawa kana saduwa da iyali, da ɓangaren sha'awa da za ka ƙara samu. Kuma wannan fa'ida ita ma tana daga cikin hanyoyin da aka gwada kuma aka samu biyan bukata. Saboda haka yan uwa, yi kokari a jarabta wannan fa'ida, za a dace insha Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ga waɗanda suke buƙatar magungunan mu haɗaɗɗe kamar ɓangaren shi tsinkewar mani ko rashin ruwan mani ko karancinsa, akwai magani da muka tanada ga masu fama da wannan larura. Saboda haka za a iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp, ko kuma a kira mu direct akan wannan layi dai. Allah ya samu dace. Sannan kar ku manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ji sabon shirin mu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwata da sakonni. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.